Dan makaranta. Dama tambaya nake so in maka. To ita tambaye ki kai mu da muke yin IJMB? Miliyan an ce mata miliyoyi. Dubu an ce mata dubunnai. Dari an ce daruruwa. Goma da biyar me zaka iya kiranta? Goma dai zabe kiranta Gomes. What? Ka tabbatar? To bari dan sa tambayo miki. To Allah godiya. Waka ta waka ya wannan abin dare ke so da wannan abin babu ke aso ba zan so ba. Nake so in yi maka. To, ina jin ki. Dama an ce wai miliyan miliyoyi, dubu dubunnai. Ɗaruruwa to goma da biyar me za ka iya cewa? Gaskiya ban san abin da zan iya cewa ba. Ni da tambaya take akan magana YouTube dina. Na sai in buga miki da kin ce sai in ga miki dan da subscribe ga dan kasa Studio TV. Ko? Shine ma abin da buga ni. Allah dama tambaya nake so in maka. To Akafta. Miliyan an ce mata miliyoyi. Dubu an ce mata dubunnai. Dari an ce mata ɗaruruwa. To goma da biyar me za ka iya kiranta? Miliyan an ce miliyoyi ko? Dubu an ce dubunnai. Dari an ce ɗaruruwa. Za mu iya cewa biyar da burin riga. Ka tabbatar? To, ni ga zan abin ne ba gane. Ne da min tambaye kuɗin wiwi kika tambaye ni da gudu a guje zan tela miki. Ashe ba mu kare ne da kwaya ba. Mu da muna son furkutuma. Ko fusari ne muna iya sai wallahi.